maza razana. Gwamna a ɗaya da rabin gwamna da ake ta magana. Mai aiki a kuma mai gayyata ni ya bayyana. A Kaduna da kewaye sun ce aiki ka ne mana. Mu da kai hanta da jini kanmu ba a raba mana. Dakta Aminu Zaria ya kara haɗo mu jama'a. Darakta Umar Rusas NNPC wuce sa'a. A masoyin uba amintaccen keɗi ikutina. Wanda jiya ya samu kai waƙar ala amsa mana. A yau shi ya ce mu zo mu faɗa kai ku tafa mana. Gwamna uba sani dodar. Alam uba sani dodar. A keɗe uba sani dodar. A Kaduna kawai uba sani dodar. A kowa ya ja da shi za ya yi gwamnar. A shi ne a sama duk makiya na kar. A me son ya ja da shi a Kaduna a hir. A uba sani kai da shan alkhairi ne. Kuma baya irin na goya maraya ne. A halin ka irin na ba da misali ne. A na san Kaduna kowa shaida ne. A kogi na shaida duk al'umma ne. A haske maraya birni ƙauye ne. A fuskar mahasada kai tarko ne. A kama su dole sa su siyo zaune. A uba sani firgita su ta koya ne. A duka ishe su kowanne wanne. A yau in kiran Kano mai waka ne. A abuya asir aminin forest ne. A tare da gangan mawallafan jam'iyya ne. Tijjani na gandini ba shaida ne. Abubakar sani ni na amana ne. Ibrahim malam ne. Jamilu Rojani mai waka ne. Ni dan zaki burin na hakika ne. Alfaza zini na baba Buhari ne. Nazifi Asnanik mai waka ne. Murtala Mamsani na Plato ne. To ku zo abu wuce da ɗora bayani ne. Tun daga Madugu uban tafiyar zaune. Na uba sani mu yake saurara ne. A kun san yana da karrama mutane. Ga Dakta Aminu Zaria na zaune. A shagwaramniya abugan karfe ne. Ga Aminu gaban na wannan haƙun ne. A shi ne ya ɗauki nauyin waƙar ne. Kai na ce wai ina ko hame su mai rago. A gigita ‘yan uba sama dai shago. Ga gwamna uba su yaki sai kogo. A zafi karo da hame su mai rago. Ku zama ɗora da baituka sama karigo. Da ayyukan uba sani muka zo za mu ba su hujjoji. To lallai a ragaya akwai ƙwarya. Zakaran gwajin dafi uba sani. Daga aiki Kaduna sai aiki a gaya musu muna da hujjoji. To lallai a ragaya akwai ƙwarya. Da almusawiru banin sarki ikiram za na fara baitoci. Wanda ya yi mana sama jirage ke yawo ƙasan muke da motoci. A koyaushe shi muke roƙo shi ne ke fitar da mukunci. Kiram din fore suke magana mai
alkhairi a ƙasa ya fi su